garin Agadas kenan jama'a masu kallon mu. Wato wannan gari na Agadas gari ne mai dimbin tarihi. Gari ne wanda buzawa suke masa kirari da zuciyar Niger. Mun san idan aka kira abu kuma zuciya abu ne wanda yake dauke da tarihi, muhimman tarihi. Idan kuna wato yawan bincike akan kasar Niger za ku ga wato a wannan garin ne ake da masallaci a iya bayanin da aka yi mun an ce wannan masallaci ya kai shekara 500. To kun ga kuwa wannan gari ne mai dimbin tarihi. Kamar yadda kuke gani shi wannan gari na Agadas in ce gaba ɗayan sa ba wai rabi ba. Gaba ɗayan sa gari ne wanda aka gina shi da gini na ƙasa. Wato idan nace ginin ƙasa ina nufin ginin laka kenan da wasu mu suke gudu. To wannan kuwa gari ko na kallon shi a cike yake da gini na laka kala daban-daban. Ga suna an gina su kuna kallon su. Gini ne na tarihi kuma kaya ne na tarihi wanda ya kamata a ce kowace ƙasa tana da irin waɗannan abubuwa. Abin da yafi burge ni kuma yafi bani sha'awa a cikin wannan gari na Agadas shine duk inda na juya kawai sai dai in ga ginin laka, sannan kuma a cikin waɗannan gidajen kamar yanda kuka gani ga wutar lantarki nan, kuma a cikin waɗannan gidajen ake fito da manya-manyan motoci, wai idan mutum yana da kuɗi ya rusa asalin wato ginin su ko kuma ya rusa tarihin su saboda ya zo yayi gini na zamani, to ba a wannan garin ba. Kamar sun hada kai ne, kamar an kira su ne an ce kowa da kowa ya zo mu haɗu mu bar garin nan yanda yake. Shi yasa ake masa kirari wato da zuciyar Niger, kuma suke tinkaho da wannan gari nasu na Agadas, inda ake wato na samu wani yake ce mu asalin kirarin su ma shine Agadas ga mata ga mota. To na tabbatar da wannan kirarin saboda na shiga wannan gari na je na yi yawo kuma naga abubuwa daban-daban. Naga manya-manyan motocin da ake musu kirari da shi, kuma naga mata zankada waɗanda suka kai mata. Sai dai bazan nuna gwana sai za su ce to ina matan irin a wanda mata ne waɗanda wato masu kunya wanda ba sa so a nuna su a TV. Shi yasa kuma kun san irin wannan harkar dole sai kana ɗaukan izini. Amma gari dai gashi nan na ɗauko muku gani wannan shine garin Agadas garin tarihi. Ciki da wajensa haka yake ginin laka ne, kuma buzaye suna alfahari da wannan gari. To da fatan jama'a masu kallon mu kun ji daɗin wannan gari na Agadas, kun kalle shi kuma ya burge ku. Idan kuma kun ji daɗin wannan abu na muku, ku rubuto mun wato comment a ƙarƙashin Zaki za TV saboda idan na ƙara zuwa wani gari ma in ƙara ɗauko muku na tarihi. A cikin wannan garin wato akwai gidaje daban-daban na tarihi wanda su ma na zagaya su, kuma idan kuka kasance da Zaki za TV dukan su zan turo muku su ɗaya bayan ɗaya. Akwai har da wasa na musamman wanda ake yi, na san na tura muku gudun raƙuma da kuma rawan ƴan matan Niger. Na san ko a wannan makon ga wato ƴan mata zankada kun gansu suna girgizawa. Wannan jama'a masu kallon mu shine garin Agadas ciki da waje na ɗauko muku domin ku kalla ku ba mu ido abinci. Idan ma wani yana so zai iya zuwa shi ma ya kalla ya bawa irinsa abinci ya yawo a cikin wannan gari shi ma ya ga garin tarihi. Wannan abin ya burge ni sosai, kuma ban ji daɗin da Najeriya ba mu da irin wannan abin ba. Na so a ce Najeriya mu ma muna da wani gari na musamman wanda yake tarihi ne gaba ɗayansa a ciki, gini ne na ƙasa, gini ne na laka. Amma wasu idan suna ganin irin waɗannan abubuwan za su ɗauka kaman ko ci baya ne. Ginin ƙasa, ginin laka ba ci baya ba ne, tarihi ne. Yanzu daga nan zuwa shekaru kaɗan zan iya cewa ‘ya’yanmu ko kuma jikokinmu ba za su san wani tarihi ba, ba za su san wani ginin ƙasa ba, saboda muna ta rushe su muna gidan siminti. Ya kamata a ce mun tuna mun bar tarihi saboda ‘yan baya su ma su samu wani abu. Ku duba dai ku ga wannan garin yanzu ke ko kai bai ba ku sha'awa ba. Gari ne wanda ga su nan dai kayan tarihi ne a cikinsa, ginin ƙasa. Amma mu ana idan aka ganka kara ce da Allah gafara, gidansu ma na ƙasa ne da Allah gafara, cin ta zo tana ma mutane wani barazana ko ya zo yana ma mutane wani barazana, gidan ƙasa ne. Amma a nan garin Niger wannan ginin ƙasa abin alfahari ne. Kun ga doguwar tafiyar da aka yi, kamun ma kuka ga gidan da yake da wato gidan block, sannan ma kuka ga gidan block da yake da fenti. Amma gabaki ɗaya kuna kallo gidan dai na ƙasa ne, ba wai na block bane. Kun ga irin doguwar tafiyar da na yi a cikin wannan gari, kamun ma kuka ga gidan wato block na siminti kwaya ɗaya. Agadas gari ne na tarihi, kuma komai nasu na tarihi ne. Jama'a masu kallon mu, ku huta lafiya.